har ka ce wai in ka ke biki shi abubuwan ka tafi kira rana ai saboda kanka saboda a Kano aka yi ka a Kano Allah ya yi ka kuma Malam Sha'ban ya zo ya ceci Kano ne Allah inda Malam Sha'ban Kano zai ceta to kai zai taimaka ina ganin wannan mu yi makan mu kenan magana yi makai ne a cikin abin da Sha'ban ya zo da shi guda ɗaya kawai ya ishi duk wanda yake nan da wanda ba mai ba a cikin da abubuwan da ya zo da su guda ɗaya ne shi kawai guda ɗaya ne kawai wannan guda ɗayan lokacin zai bada dama ran da zan yi bayanin abin da ya sa da kan wannan tafiya kuma ina ciki da ni za a yi da ni ake yi da ni aka fara kuma Allah da ni za a rantsar kuma sai su waka amma dai akwai ɗan lokaci kaɗan saboda in zan yi waƙar ma yanzu ku za ku yi amshi to amma na ga kuma dan Malam Sha'ban sharaɗa Malam Sha'ban sharaɗa Malam Sha'ban sharaɗa Malam Sha'ban sharaɗa akwai ɗan ƙaramin sauro akwai Malam Sha'ban ina ga a lokacin da za mu yi